ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز لتنذر قوما ما انذر آباؤهم لشيء سنهم في إمام مبين. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam ya kokari. Wannan barka da kun lafiya. Ya kokari. Lafiya lawan lai. Malam. Na gida. Alhamdulillah. Daga tabar ku ne ɗan samari. Dama malam abin da ke damu na. Na'am. Gaba ki ɗaya kasuwa ta ce gaba ki ɗaya bana ganin ci gabanta. Gaskiya ne, isa na da komawa. Dan Allah yanzu ina ce ban kai. Malam ba ni shi. Ban Allah kai kuma abokin nasa ina ce ban na kai. Gaskiya ba ni su. To kuma aka ragu ci gaban abin. Duk wanda ya saki sayata annabi tabewa yake. Manzon sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da kan yake faɗa. Yake cewa aka sar salati alayya. Na'am. Ku yawaita salati a gare ni. Fa inna salatukum alayya domin salatin ku a gare ni magfatul li zunubikum. Gafara ce ga dukkan zunubanku. Salatu annabi za ku rike yanzu kawai shine maganin wannan salata ku. Mun gode to za mu Ku rike salatu annabi sosai. Mun gode malam. A rike salati kam. Insha Allah malam. Kai Malam. zo ka zauna. Ya fa ina fuskanci kwana biyu nan kwata-kwata baka son zuwa makaranta. Na ki zuwa ne? Ba ko ina. Wai ba kai na gani ji a wancan gidan na karuwan can ba? Dama Me? na kai musu rubutun sha ne. Karuwa ce ta ma rubutun sha? Eh? Amma malam kai me kai ka? Don uban ka aji ne je musu. Wa'azi kuma ai ina ganin malam da wanda ka rike zuwa masallaci kana wa'azin kamar zai fi. Ka ci uwa ka na gidan karuwan ya fulada.